Tuffa turƙa shi, wannan shi ake kira da ana wata ga wata a cikin shirin fim ɗin nan mai dogon zango wanda aka yi wa laƙabi da Garwashi. Domin kuwa wannan fim mai dogon zango mai suna Garwashi ya sake zuwa da wasu manyan abubuwa gami da cakwakiyoyi da suke tabbata a wannan fim mai dogon zango. Duk da cewa idan ba ku manta ba dai shirin fim ɗin mai dogon zango yana taɓa wasu ɓangarorruka ne da dama kamar inda suka fi shafi soyayya da auratayya da kuma cakwakiya irin ta wato wana so ba a son sa wato kuma sai ga shi a gefe guda shirin ya ƙara zuwa da wasu abubuwa mabambanta kamar yadda bayan cakwakiyar su Ma'u da Mudan sai kuma ga wata cakwakiyoyi suna ƙara bayyana. Sai ga shi a gidan biki ma ana ta hayya-hayya ana ta hayaniya a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango wanda aka yi wa laƙabi da Garwashi wanda ake yi haskawa a tashar nan mai albarka wadda aka baiwa suna UK Entertainment. Kamar yadda wannan tasha mai albarka take bayyana fina-finai daban-daban mabambanta a wannan lokaci za ku ji yadda muhimmiyar sanarwa ta zo a kan wannan shirin fim mai dogon zango wanda yana da kyau a ce idan yanzu ne farkon shigowarku cikin wannan channel mai albarka to ku tsaya ku nutsu domin ku ji abin da muka zo da shi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. A kan wannan shirin fim mai dogon zango mai suna Garwashi. Sannan idan kuma kun jima kuna ziyartar mu ku ci gaba da bibiyar mu kamar yadda aka saba. Idan kuma yanzu ne a daure a dangwala alamar nan ta subscribing kana a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa wacce za ta dinga sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon maudu'i za ku ji kuma za ku gani. Yanzu za mu shiga cikin lamarin gadan-gadan a kan wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka baiwa suna Garwashi. Kamar yadda wasu suke bayyana manufofi dangane da wannan shirin fim mai dogon zango to ma iya bayyana muku gaskiya a kan wannan shirin fim mai dogon zango kamar yadda wasu suke cewa za a tafi hutu ko kuma a'a wannan series ɗin an gama da shi gaba ɗaya, wasu kuma su ce a'a akwai saura, wasu ma su ce kai wannan series dai za a iya cewa gaba ɗaya ya ƙare. To amma muhimmiyar sanarwa a wannan lokaci shine wannan shirin fim mai dogon zango wanda aka baiwa suna Garwashi a wannan lokaci za ku ji yadda abubuwa mabambanta suke faruwa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango kamar yadda wasu suke ta cewa wannan shirin fim mai dogon zango mai suna Garwashi ya ƙara zuwa da wasu manyan abubuwa cakwakiyoyi kala-kala daban-daban. Sai ga shi kuma ana ganin bayyanar cewar wato abubuwa suna ƙara yawaita a cikin shirin fim ɗin mai dogon zango duk da cewa muhimmiyar sanarwar da muke so mu sanar da ku a kan wannan shirin fim mai dogon zango shine wannan shirin fim mai dogon zango dai ba sun tafi hutu ba ne wato a bisa rashin dalili. Dalilin da ya sa za su tafi wannan hutu shine za a shiga azumin watan Ramadana da za a fara a wannan lokaci har sai bayan sallah sannan za su ci gaba da ɗora muku wannan shirin fim mai dogon zango mai suna Garwashi. Amma fa akwai cakwakiyoyi daban-daban mabambanta wanda za su ci gaba da zuwa a cikin wannan shirin fim mai dogon zango kamar yadda kuke gani a aikace idan ku mabiya kallon shirin fim ɗin Garwashi ne kuna ganin abubuwa daban-daban da suke ƙara ɗaukar tsamari masu ilmantarwa, nishaɗantarwa kana da faɗakarwa a gefe guda. Don haka ku ci gaba da bibiyar fim ɗin Garwashi.